wallahi kina a raina zamu je asbir arena baby girl kar ki bar ni rana akan kini ai ban iya kwana kin fasan cikin zuciyata ke ce sarauniyata na ji sun ce ai mun dace soyayya wai ƙarya ce inda rai da rabo ni na dace na samu farata yar billo yar fara kyakkyawa kin fi su kyawun tafiya kin fi su yan mata na suna kamar gele ni kuma ina son ki halele yar fara ji super like fanta kuma sannan yar ajabota ku zo ku ji labari na wata yar farar yarinya ta shiga raina ganin ta na farko ta shiga raina before going to school sai ga ta gabana at morning we out at home I see baby like bomb ita fine girl ko a home I go tell her my right baby her tell me no wai because wai ba ni da kuɗi ita ba ta in babu kuɗi kullum a bata kuɗi ita kowa kuɗi mata kuɗi wayo kuɗi this girl din nan bai tare za few minute sai ga ila ya zo ya kawo min ɗauki soyayya da daɗi lai alkaki soyayya ruwan zuma Mr. Mubbie new come on forever ever